sayyidina Anas yazo ice da shugaban abubuwan da za a yi na tashin kiyama suna firgita ni, ba ni da kwanciyar hankali. To me take so? Ice so nake yi a wannan ranar duk musibar da za ta faru ka cece ni. Sai ce karfa altu, an gama. Yanzu ban da shugaba wa zai iya wannan, wa zai iya bada ansa a wannan rana? Sannan sai ce da shi to ranar taro fa yayi taro, inda kaji Allah yana yawma yajma'u liyawmil jam'i, ranar taro fa. Saboda haka sai da na Anas yace sai ka gaya min daidai inda za mu haɗu ya Rasulallah. Duk wancan abubuwa kan mutane su duba su gani, amma manzan Allah ya ce to shi kenan wajen ɗayan gurare guda uku za mu haɗu da kai. Za mu haɗu a gurin da ake auna aiki. Gurin auna aiki nan in an zo auna ka tsaya zan zo, subhanallah. In ya zo a ce mizani bai cika ba, an shugaba ya zo mizani ya cika, to shi kenan. In ba nan ba fa yace gurin siraɗi, gurin siraɗi inda za a hau kan siraɗi, jisirin mamdudun alamatin jahannama, wata gada ce da aka shimfiɗa ta akan doron bayan jahannama, ƙasa wutar jahannama ce. Idan an gama wa mutum hisabi sai a ce riƙe wannan, mutum sai ga wani abu kamar cocila, ya ce to aikinka ne gaba ɗaya. Ka duba ka ga shugaba ya ce za a zo da mutum zai kalli dama ba abin da zai gani sai aikinsa, ya kalli hagu ba abin da zai gani sai aikinsa, ya kalli gabansa ba abin da zai gani sai wutar jahannama. Wa'annan ayyukan za a auna a gani. wa nada'ul mawazina, haka Allah ya ce za mu kafa ma'auni, sai a kira mutum a zo a dinga aunawa, fa amma man saqulat mawazinu wa huwa fi ishitin radiya. Amma shugaba ya ce da sai na Anas, in na zo gun siradi shikenan, mutum an gama mar aikin sai a dunkule aikin da wani sirri na halara, sai ya zama kamar fitila, sai a bashi, sai a ce to bismillah, me zan yi? Ce nan za ka hau ka tafi. Sai ya duba ga idan aiki akwai rijalu a nan gurin, a nan za a gane matsayi na ma'abota haske. Wani da ya karɓi fitilarsa ina haskawa, hasken fitilar da shi da zatinsa ba inda zai sauka sai a kofa aljanna. Haka shugaba ya ce, saboda ƙarfin imani da ƙarfin haske. Akwai wani shugaba ya ce sai ya taho kamar guguwar iska, idan tafiya kamar iska, wani kaman doki mai gudu, wani kaman ƙasaitaccen mutum ina sauri, har sai an zo wani yana in ya ɗora ƙafarsa sai iji zai fada, sai ijai ba zan yi taka nawa ce ina haka za ka hau, ba haske. Isa da an taho irin masu hasken sun taho, sai ya zanga cewa unzuruna na ƙata bismin nurikum, ku zo ku ba mu dan dosa na haske mana, irji uwara akun faltamisu nura, ku koma baya ku je ku samu na ku hasken. Isa a duniya to shi ku hasken nan waye ne? Ai shugaba shi ne haske, shi ne haske. Allah ce Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin, duk kwatancen annabi Muhammad ake. Masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqaddu min shajaratin mubarakatin
nan wani kwatanci ake yi na tsintsa sirrin annabi Muhammad. Shi ne wannan hasken, shi ne in ka je da shi lahira ka samu abin da kake nema. Karka damu da hayaniyar duniya, ka lura da kanka, ka shagalta da kanka. Ba aiko ka kai wa kowa hisabi ba, ba aiko ka kai wa kowa hisabi ba. In ka ga wani abu ka shagalta da kanka, ka dubi Allah. Haka shi yake nuna mana kullum, saboda huciya za ka yi, to ka yi ƙoƙari ran da za ka tafi ka je haske. Shehi ya ce kabari ba haske a ciki, ba duhu a ciki. An ka je ka tarar da haske a ciki, kai ka je ka zuba abinka da kanka. An ka tarar da duhu, ba wani kai ne ka je ka zuba abinka. Don haka shi sa sha'anin shugaba ba wasa ba ne. Wanda duk ya rike annabi ya samu duk abin da yake nema. Wanda kuma bai samu hasken manzon Allah ba,